Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Aminu Tech. Sunana Aminu Surajo. Bidiyon mu na yau zai nuna muku yanda za ku yi saving ɗin hotonku daga kan waya zuwa Gmail domin sake ɗauko shi ko kuma yin amfani da shi wani lokaci ko da kun yi losing ɗin wayarku ko kun yi ma wayarku restore, da kuma yanda ake goge Gmail ko in ce Google account gaba ɗaya permanent, ya zamana ba ka taɓa buɗewa ba da layi ko ba ka taɓa buɗewa ba ma dai gaba ɗaya da username ɗin. Idan yau ne farin shigowar ka wannan tasha, ina neman alfarma da ka daure ka danna min alamar subscribe. Idan kuma ka taɓa danna min alamar subscribe, to ina neman alfarma da ka daure ka danna min liking. Da farko za ka shiga misali wajen hotunanka inda suke kamar yanda kuke gani, na shiga gurin hotuna na. To ta ya za a yi in yi saving ɗin wa'innan hotunan a Google? Sai in yi danne haka, in danne, in yi iya makin ɗin da zan yi daga gurin kenan, sai in taɓa inda aka rubuta share. Da na taɓa share me zan nemo, tunda a Gmail zan kai su, sai in taɓa akan Gmail kamar haka. Idan na taɓa akan Gmail, idan account ɗin ya wuce account biyu wanda nake da shi, zan taɓa nan in zaɓi Gmail ɗin da nake buƙata in yi saving a sama, ko in ce a Google ɗin da zan ɗora a sama misali. To abin da za ka yi ka gane cewa ga folder da ka sa, sai ka dawo inda aka rubuta subject ɗin nan, sai ka rubuta kamar misali agogo, tunda abin da ya shafi agogo ne zan ɗora. A nan sai in rubuta agogo, kun gani? To bayan ka taɓa agogo, ka wannan ɗin agogo nan gurin, to za ka bar shi wajen subject kawai za ka rubuta haka. Idan ka je can gurin, ka riga ka yi indicating da ka je za ka gane abin da ka yi saving. Sai ka taɓa inda aka rubuta inda wannan three dots ɗin yake a sama, sai ka taɓa ga inda aka ce save draft ɗin nan gurin, sai ka taɓa save draft. Ga ya nan ka riga ka yi saving ɗin shi a draft, sai ka fito free misali. To ina buƙatar in nemo hoton, to zan shiga cikin Gmail ɗina kamar yanda kuke gani. Bayan na shiga Gmail, akwai wani guri a nan gurin da aka rubuta draft. Idan ka yi scrolling down ga gurin nan draft, to na riga na aje, sai in shiga ga ya nan. Kun ga yanan na farko agogo, ga ya nan an rubuta agogo, to shi zan taɓa haka. Ina taɓa zan ga hotuna na, kun ga su nan waɗanda na riga ainufin na aje, su ne waɗannan kamar yanda kuke gani haka. Sai kuma yanda za ku goge Google account gaba ɗaya daga kan wayanku. Idan kuka taɓa nan gurin, kuna taɓawa za ku ga inda aka rubuta manage your Google ko kuma manage Google account, saboda akwai Gmail na mutane, ba zai yiwu in nuna muku su ba, sai dai in tsallake. Da ka taɓa nan za ka ga manage your account kai tsaye. Yauwa da kun taɓa manage your Google zai kawo ku nan gurin. Idan ya kawo ku nan gurin, me za ku yi? Idan Gmail ɗin da kuke son ku goge ba wannan ba ne ba, ga inda za ku taɓa nan ku ɗauko wanda kuke son ku goge. Abin da za ku yi nan shine akwai inda aka sa data and privacy nan gurin za ka taɓa. Idan ka taɓa data and privacy, sai kai scrolling down, kai scrolling down, kai scrolling down kamar yanda ainufin kuke gani. A hankali, a hankali, a hankali, a hankali, akwai inda aka rubuta delete Google account, ga ya nan gurin. Inda za ka yi remove a service you are no longer use ɗin nan za ka taɓa. Ko kuma inda aka ce make plan your digital legacy, ga ya nan inda aka ce delete your Google account, delete your entire account and data ɗin nan, shi za ka taɓa. Shi kuma wannan remove ne, inda za ka yi remove. Wannan kuma delete ne, gaba ɗaya deactivate kenan. Deactivate shi za ka taɓa ɗin nan kamar haka, sai kai clicking a kai. Idan kai clicking, za ka jira ya ɗan yi searching. Yana yin searching zai yi verify na fingerprint naka, ga ya nan. Idan kuma wayanka babu fingerprint, to za su buƙaci ka sa password na Gmail ɗin misali, sai a ce ba zan yi amfani da shi ba. To akwai try way, ga ya nan, ga inda aka ce try way, zan iya taɓa nan gurin in sa password na Gmail ɗin. Amma idan kana da fingerprint continue kawai za ka taɓa. Misali ka yi haka, kun gani suka ce enter password, use your passkey. Kun gani idan passkey ne, shine zan kamar fingerprint haka ko password na kan wayar,
shine passkey, shi kuma enter your password zan sa password na wanda na yi creating Gmail ɗin. To ina sa shi insha Allahu wannan Gmail ɗin zai goge gaba ɗaya username ɗin kamar ba a taɓa buɗe shi ba. To haka suke su yi hacking ɗin account ɗin mutum su goge shi ba tare da kowa zai iya dawo da shi ba, saboda an riga an goge shi daga kan kwamfutar su can kamfanin Gmail ɗin, kamar an riga an yi delete ɗin shi ne, an share shi kamar ba a taɓa buɗewa ba. Wannan kenan. Nan ne ƙarshen wannan bidiyo. Zan ajiye muku Telegram channel nawa a description na wannan bidiyo ga mai buƙatar update sai ya je joining, saboda ba kowane update muke ɗorawa ba a YouTube. Wani muna yin screenshot ne mu yi rubutu mu indicating mu nuna saboda 'yan uwa da abokai su ƙaru. Na gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.